shukin kauna cikin sanailin kaya ina bidar mu kasance a tare mai alkunya da kin ga dai kaunarki a zuci ba ta buya dake nake alfari Allah ya kore sharri mi rayuwar alkhairi a yanzu na gane kaso a so ka shine daɗi idan ka so mai son ka ka ringa takun faɗi na gane tun haduwar mu nake ta samun buɗi ina ace mun aure dike na gamma tare ranar mun zama mare da rayuwa ta yi kyawu a sannu mun isha buri komai kwarai zai haska na samu tarin jari ina dake ba sauran abinda zan so kare kice muradin raina maso na gaita rana ki kama hannaye na mu je garin soyayya cikin sa ba a kuka farin ciki ne tari mi samu soya harka a can na bayyana sirri na zuciya ba shakka alƙawari da yi miki komai wuya ban barki zan kara haƙoƙinki wallahi ba na shakar gare ki ni ne gwarzo don haka dole na dage in ƙara tsantsar kwazo don kin ga ko ayi kaya ana bayanin su gizo ba a da bashi da ƙoƙi ni ma a yau don shauƙi suna na ya zamnaki mi tattalin soyayya da ni da ke yan mata mu zama abin labari a duniya makaranta mu kyautata wa juna mu ringa ƙara